kowa ban maka shirka ba. A yafe ni ya Allah ni ban kai na furta ba. Shahadar Ali kam na Gwarzo ba za mu manta ba. Salatinka ya Allah ka daɗa wa al'arabi, macecin mutum farko hanyar samu muka bi. A sa alubaitinsa shugafa su muka bi, na farko Imamu Ali zuwa mahadin gaiba. Ali jika ga Ali kam na Gwarzo ya sai da ka cika alkawari ba za mu manta ba. Ya Fatima Zahra umma bintu Rasulillah, ke ce kike ta rabona na kin ba ibadillah. Ina bi kamar siya karshe sayyid walillah. Ali jika ga Ali sadauki da bai mutu ba. Ali jika ga Ali kam na Gwarzo ya sai da ka cika alkawari ba za mu manta ba. Ali Imran Qur'an a ciki Allah yana cewa wala tahsabanna allazina inda mai rayawa udulu bi sabilillahi, ya ce ku bar cewa shahidai suna raye lallai ba sun mutu ba. Alkam na Gwarzo ne ko ma ban furta ba, ya ba da duk ransa jama'a ku dudduba. Magiya na Allah kullum sun sanya sidi gaba, Imamu bai canza ba bai daina aikin ba. Ali jika ga Ali kam na Gwarzo ya sai da ka cika alkawari ba za mu manta ba. Salamun alaika Aliyu Ali magajin Ali Akbar, a yawon da bai tsoro ya mai da wutan asgar. Da izar Ali yake tafiya da izar Allah Akbar, waliyin nasirin keshi shehu bai juya ba. Ali jika ga Ali kam na Gwarzo ya sai da ka cika alkawari ba za mu manta ba. Madubin ka duk wani Gwarzo ne diyan sai ya dilbashari, sannan mafaka ya zamo gundar musulmai zare hadari. Ali kam na Dodo ne kun magauta su hau nazari, yana raya bai mutu ba, yana raya bai mutu ba. Idan ya kwanta ba a tado shi babu zato, Amerika Isra'ilawa ku zauna shiri na zato. Abinda kuka shuka tabbas za ku girba sanan ya fito, wanda ya ji ba zai ki gani ba za ku gane a gaba. Ali jika ga Ali kam na Gwarzo ya sai da ka cika alkawari ba za mu manta ba. A yau mun yi alheri na rashin kawai yaushe za mu gamu, muna addu'a shuhada wata rana za mu gamu. Ya Allah ka amshi shahadar sa ka sanya da shi mu gamu. Ali kam na nagari wannan da bai mutu ba. Ali jika ga Ali kam na Gwarzo ya sai da ka cika alkawari ba za mu manta ba. Muna son fa'alil baita ya diyan sayyidil abadi, Ali kam na kowa ta tako ka ya taka to sababi. A ya jarimiya wanda ya gadi jarumtakar annabi, bai ja da ku ya ja da ilahu sannan ba zai sha ba. A ranar kiyama na san Aliyu ku ne a gaba, kuna gaban azzara uwa mai cikar haiba.
samu mun fata ba, muna nan akan turban ba za mu kauce ba. Ali jika ga Ali kanmu na ikon zo, ya sai ka cika alkawari ba za mu manta ba. Masu murnar tafiyarsa ku gane kwa bai mutu ba, Ali na nan raye bai daina aikin ba. Ali na nan a cikin mu, ido ne ba za ya gani ba, addinin ba zai yi gaba ba za ya karkata ba. Ali jika ga Ali kanmu na ikon zo, ya sai ka cika alkawari ba za mu manta ba. Amerika Isra'ilawa ƙarshen kuma ya zo, wallahi sai ku rushe ko kuki ko ma kun so. Musulunci za ya kafu, wallahi zai wanzu, alƙawarin Allah ba za ya je kasa ba. salli ala Muhammad Rasulullah wa alihi al-akhyari su Ali Asadullah, asa da kamshin manzo da halatu Rasulullah, Al-Hasan da Husaini hada da Zainawa. Ali jika ga Ali kanmu na ikon zo, ya sai ka cika alkawari ba za mu manta ba. Allahumma ya Allah sarkin na tuba, a jikan Ali kam na a gare sa ai duba, na bi kamar siya Allah kai duba, Ismail sunana